malam ladan. Lafiya lau ne. Lafiya ko? Lafiya lau. Kaga dai yanzu dai abin da mu yanzu ke na ciwon ya sa abubuwa sun ɓaci. Kawai na musalla babban masallacin da sai wurin da muke sallah. Kaga dai inda abin ya zama dai. Dani wallahi. Ya za mu. Addu'a za mu kuma Gaskiya kuma Allah ka mu da sauki. Yayi malam ladan dama abin da yasa na ce ka zo. Ina da wata 'yan matsala ce ka gane da nake so in giya maka. Wace matsala ce wannan? Wato ina mata ta ladidi. Ita Ai baka sani ba matan nan. Ta handa bini wallahi. Abinci na kore ma ba ta mani. Azum da ma da sahin da ka zo abincin da ka ci. Dan aikin dan ce ta yi ta. Bintu take. Har aikin mabunci ita ta yi abincin na kawo. Ka gani ko? Kullun da komi ba ta yi. Tsafta ba ta da shi, komi ba ta da shi yaro. na tausaya maka malami. Na dole ka tausaya min Na ba. tausaya maka. Yanzu abin da sa ga na kira ka ina so ka bani shawara ne akan abin da ya kamata in yi. Ka gane shi yasa na kira ka. Za a baka shawara. Allah ko? An zo mana mana. Shi yasa nake son ka. Na san kai kai. Ka san me za ka yi? A ban sani ba ne in sha. Ka sake ta. Saki. Ka sake ta. Ni zan nemo maka wata. Kana son balaraba? Kai. Sake ta ka huta. Allah ko? Ai an ma gama ai. Ladidin banza ladidin. Saki nawa za a mata kenan? Ai mata hukum da sauƙin. Ka san ni saki ko ana 100 ma yi mata tsari. Ya kuri mata uku. Mata uku. Yanzu ya Ka san kake gani man ne. A gaskiya haka kuma yanzu ya kake gani? Yanzu ni bari tashin bannan kada ce na zo na kashe mata aure. Ka san mata Magana ka haka bari ne. tashin dena. Yayi kyau. Wanda aka kawo labari. Yanzu daga nan ma na tashi zan zuwa ne takarda zan mata saki biyar zan mata. Mata yayi ba matsala uku za a mata. Yayi kyau na gode. Sai mun haɗu. Sai mun haɗu masallaci. Sai mun haɗu. Yayi kyau. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين السلام عليكم Jaharu ya kana lahiya Lahiya lau da malam. wata nan haka wala Jaharu daga ina haka Jaharu Malam da wurin dama arme nake. irin karma aure Dama arme. a ƙauyen nan aka yi ɗarin aure Malam. ko Dama arme. to waye aure yau ne Wallahi ladan naka malam an ka darma ma arme. ladan Ladan. wani ladan kenan kuma Ladan dai naka ne malam. ladan nawa Naka dai wanda ka sani. yayi aure ni ban sani ba a garin nan kuma ba gya wani ba A garin nan malam. gaskiya ladan nan to wace ce mata shi waye aure ne ko Ya armi ladidi matarka. wa Ladidi matarka malam. ladidi jawa Naka dai wanda ka sani. ƙarya ne wannan magana bai yarda ba wai kai da ta tukuna ma kai ka gane ta ne ka gane shi ne koya ne Ni na gane shi malam. ka gane ta kuma Ban gane ta wurin dama armen da an ka ci za a darma armen. Ladan naka malam da ladidi matarka tsoho matarka malam. inna ilaihi raji'un to ne ma na gode sosai ha A ba matsala ba. Na gode. Ba matsala Na ba. gode, yayi. Allah baka. Allah ya kiyaye. Allah baka. ladan nawa Allah ya zo sallah ta zo sauru. ya da rabo na cikin sallan ga ƙara sauwa daidaita da kyau a daidaita dan uba mutum a ƙara sallah Ni dai na san da ni ake.